Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So a cikin bidiyon mu na yau zan mana bayani ne akan menene 5 billion cell yake nufi, sannan kuma menene wannan project na 5 billion cell, sannan da gaske ne kuma za a samu wannan kuɗi da suke magana na dala 100 nan, sannan 5 billion cell ya ake register din sa, sannan zan yi refresh din wasu akan 5 billion cell yadda ake register sa da kuma yadda ake seta shi, yadda zaka seta shi ko ina ya zama cewa ka zama 100% full member, sannan kuma taya zaka samu kuɗi da 5 billion cell, sannan kuma taya kuɗaɗen za su shigo, ta yaya su kansu 5 billion cell din za su samu kuɗi su biya ka. So a cikin wannan bidiyon Allah da zan mana refresh, zan mana bayani ɗaya bayan ɗaya saboda mu gane mene 5 billion cell, sannan kuma mu gane ya yake aiki, sannan kuma za mu nuna yadda ake register saboda newcomers da kuma wanda gaba ɗaya ba su gane yadda ake register a cikin kansa wannan platform mai suna 5 billion cell, sannan kuma nawa zan iya kashewa a ciki, zan iya sa kuɗi ne ko ba zan iya sa kuɗi ba. So duk a cikin wannan bidiyon Allah da zan mana bayani mu gane cewa ya 5 billion cell scam ne ko legit ne. So amma ka mu shiga bidiyon nan dan uwa da in farkon zuwan ka wannan channel ne da kar ka manta ka duba kasan bidiyon nan za ga yadda ka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana like it. So kawo mu je ga nisa a cikin 5 billion cell zai dan mana bayani ne akan wasu 5 billion cell. So 5 billion cell wasu suna masa ganin kaman cewa affiliate marketing ne, wasu kaman wuri ne wanda ake siye da sayarwa saboda sun saka 5 billion cells. So ainihi wannan 5 billion cell din gaskiya shi ba wuri bane wanda zaka je ka sayar ko kuma ka kawo wani ya saya. So 5 billion cell shi ainihi an kirkire shi ne domin gina kamfanonuwa ya hada su a wuri daya. So a cikin wannan kamfani din za a biya kowane mutum wanda ya rijista, za a biya shi dala 100 ne a kowane shekara za su na biya dala 100, amma kuma akwai wanda za su iya samun dala 1000 a kowane shekara kuma fiye da haka. So wayanda za su samu wannan dala 1000 a kowane shekara ne ya danganta, sannan kuma ta yaya su kansu kamfanin za su samu kuɗi har su biya mutane. So hanyoyin da wannan kamfanin za su samu kuɗi har su biya mutane shine akwai hanyar data. So hanyar data a ciki kowa ya san cewa yanzu data shine babban abu na ɗaya a social media, wanda in za ku tuna za ku ga cewa akwai kamfanonuwa da dama su babu ruwansu da irin advertising, kawai su iya wannan data din suke mining. So yanzu ka za ka duba TikTok za ga cewa TikTok bai register din advertising a cikin Najeriya ba, kawai iya wannan datan yake mining. Haka akwai wasu application da dama wanda su iya wannan data din suke mining. Iya wannan data din ne zaka same su cewa me wannan kamfanin TikTok din zaka same shi shine kusan na 20 a kuɗi a duniya, saboda TikTok yanzu babban app ne a duniya wanda ya sanu, wanda kawai app din kawai karfinsa shine mining in data. So shi kansa wannan 5 billion cell din zai dinga mining din wannan data na mutane, yayin da mutane za su dinga visiting ɗinsa, shine abu na farko inda shi zai samu kuɗi. To abu na biyu kuma yadda wannan 5 billion cell din zai samu kuɗi shine zai yi guiding din dukkan wasu application da kuka sani, dukkan wasu social platform, dukkan wasu social media apps da kuka sani, duka zai yi guiding din su a wuri ɗaya, inda kawai idan ka shigo cikin 5 billion cell duk zaka iya samun su yadda zaka yi bitin din kowanne a cikin iya 5 billion cell din ba sai ka je ko ina ba. So idan na jawo nan wurin za ku ga cewa saura kwana 12 kamun a rufe shi kansa wannan 5 billion cell din. So dalilin da yasa wannan project din ya zama cewa legit shine a ciki akwai manyan mutanen da suka yi register. So manyan mutanen da suka yi register kuma ba za su yi jona wannan abin da ƙarya bane. So kun san project yana zama gaskiya ne yayin da aka cewa manyan mutane wato masu kuɗi sun yi join wannan project din, shine za ga cewa kowa kawai bayi da wani doubting akan wannan project din, shi yasa ake masa ganin legit. So shi kansa 5 billion cell app ne na wannan website ne wanda masu kuɗin wasu 'yan kasuwa na Ingila suka haɗu suka gina wannan app din. Idan kula za ku ga cewa ma an sa masa tutan Ingila, so saboda wannan kamfanin dama gaskiya na Ingila ne. So in Ingila ne suka haɗu suka gina wannan app din, domin wannan app din za a samu riba da shi sosai saboda yadda mutane suke masa rushing, domin wannan app din ne a yanzu shine wanda kowa yake masa targeting saboda mutane suna rushing a cikin wannan app din. So yanzu ka mu je da wani abu a cikin wannan 5 billion cell din, yanzu zan nuna ma mutane yadda za su yi register wannan 5 billion cell din step by step saboda na refresh din newcomers da kuma wanda sun gagara yi register.
Yawa, so da zaran ka taɓa link ɗin zai kawo ka nan ne. So za mu ajiye maka link ɗin ne a description ɗin bidiyon nan. So in kuma kana cikin Telegram, so lafiya lau za ka samu link ɗinka ne a cikin Telegram. So da zaran ka dana link ɗin zai kawo ka nan page ɗin ne, abin da zai fara kawo ka za a ga gashi nan ma an rubuta saura kwana 12 da awa 3 da mintuna 19 kamun a rufe wannan project ɗin. So duk wanda bai shiga ba a wannan lokacin in dai har ya kare, so dole sai ya biya kuɗi. So daga nan kawai lafiya lau za a ga gashi nan an rubuta maka allow cookies, kawai sai ka zo ka danna allow. Idan ka yi ƙasa za ka zo ka gane nan wurin nan za ga an rubuta register now or login. So abinda za ka yi kawai sai ka zo kawai lafiya lau sai ka zo ka danna register now din nan. So da zaran ka danna register now din nan zai kawo ka page na gaba. So zai kawo ka wannan page din ne kaman haka, kamar yadda kuka ga ya nuna a nan wurin. So da ya kawo ka wannan page din, abinda za ka yi shine idan ka lura za a rubuta create username. So nan wurin ana so ka ƙirƙiri wani username ɗinka ne. In kun san username, ai kun san mutum yana da wani username da yake amfani da shi wanda shi kaɗai ne, babu wani mai irinsa. To shine username. Misali zan zo ne zan ƙirƙira username ina wasu. Misali baran saka mr.alamin. Misali a ce ai babu wannan mai wannan sunan, so sai na zo yana saka mr.alamin. So yanzu daga na saka mr.alamin kawai lafiya lau. Idan na saka, idan yayi green din nan to lafiya lau. Ko in ma bai ban ana so zan iya saka lambobi. So zan iya saka lambobi kamar haka. So kun ga, to daga kasa babu ruwanka da wannan na biyun, babu ruwanka, wannan shine wanda ya kawo ka, shine sponsor ɗinka. So daga kasa ina lafiya lau ko zaka yi kasa. A nan wurin sun ce maka ka ƙirƙiri wasu kalmomi ƙwara 6 wanda da su ne zaka yi withdraw, sannan kuma da su zaka yi compound identity naka. Duk wani abin zai shiga ya fito kawai na wani harkan kuɗin ka, kawai da waɗannan kalmomin zaka yi amfani. So lafiya lau kawai zan danna kalmomin da ƙirƙire su. So zan saka misali baran saka 1 2 3 4 5 6. So yanzu na saka, ba lallai fa ka sa irin nawa ba, ka ƙirƙiri naka. So anan wurin kuma ana so ka saka suna ne. So anan wurin lafiya lau ko zan saka suna na, misali suna na Al-Amin ne, na sa Al-Amin. So nan wurin sunan babana ne, last name shine zan saka misali Abubakar. So baran saka Abubakar. So yanzu lafiya lau na gama da wannan. Dama nan kun san Najeriya ne. Idan na zo nan wurin kai ɗan Najeriya dama, in kuma kai ɗan Kamaru ne ko kai ɗan Nijar ne, za ka yi zaɓen Nijar kawai ka wuce wurin. So za ka zo nan wurin city in nan. So misali a ce ni ɗan Kano ne, so yanzu zan sa za ka zo ka wurin city ina, misali a ce ni ɗan Kano ne, yanzu in saka Kano a nan wurin. Yanzu in sa Kano a nan wurin. So daga na saka Kano a nan wurin nan ne wurin adireshi, ana so ka ba da adres ɗinka. So a nan za ka faɗi anguwan da kake, sai ka rubuta kusa da wani abu. Misali kana wani guri kaza ne, so a nan wurin ana so kawai ka rubuta anguwan da kake da kuma wani ɗan adireshin ka misali. So a nan wurin shine zip code ko kuma postal code. Yadda ake samun postal code ko kuma zip code, bari ku ga yadda ake yi. Yawa, so yadda ake samun zip code ko postal code shine zaka zo cikin Google Chrome ɗinka ne ko Opera. Misali sai ka zo sai ka rubuta, in kai ɗan Kano ne sai ka zo ka rubuta Kano, sai ka rubuta Kano code. So kun ga na rubuta Kano code ɗin nan misali. So idan kuma bai nuna maka ba sai ka rubuta Kano zip code ko kuma ka rubuta postal code. So duk wanda ka rubuta a nan wurin, kun ga ya kawo ni, kun ga zip code. To kawai sai ka zo ka zaɓa. To a cikin ma in ya nuna maka sai ka duba local government ɗinka kawai da kake. Kawai lafiya lau ni ba ruwana, kawai misali zan kwafi wannan ɗin ne kawai. So sai in danna shi, ga nan an rubuta copy tax ne, sai in zo copy sai in ƙara komawa wurin da nake performing in tax ina, sai na dawo ga nan inda aka ce postal code ko sai ne posting nasa. So in kai ɗan Kano ne, in kuma kai ba ɗan Kano bane, kawai ka zaka iya saka duk wani abu da ka ga dama. So sai ka zo kai pasting nashi, da ka zo ka paste ɗinsa lafiya lau, sai ka zo nan wurin kuma sai ka zo ka saka number wayanka. Misali zaka zo nan wurin ka saka number wayanka, da ka sa number wayanka kawai lafiya lau ka gama da nan wurin. Zaka zo ka wannan wurin ba a tick din su ba, dukka bi su kai tick din su wayan abuwa ku ai kudin. Daga nan sai ka yiwo kasa ka gama da wannan, sai ka zo ka ga nan wurin za ku ga rubuta register with verification, sai ka zo sai ka danna register with verification. So anan wurin ana so ka saka email ɗinka ne. Anan wurin nan email ɗinka zaka sa. Anan wurin yanzu misali bari saka email na. So yanzu anan wurin misali yanzu na saka email na anan wurin. So in ka saka email ɗinka anan wurin, kawai sai ka zo ka kawai lafiya lau kawai sai ka zo na ƙasa ɗin nan sai ka yi confirm ɗinsa. So bari complete ɗin shi saboda kar wasu su rikide.
so da zaran kai complete din sa zaka zo nan kasan ma sai ka ƙara maimaita shi. Babu ruwanka ko sun ce maka kai sign up da email, kai sign in direct da email, kar ka yadda kai da wannan, kar ka yadda a'a da wannan din zaka yi sai ka ƙara maimaita abin da ka rubuta a nan wurin. Abin da ka rubuta a nan wurin shine zaka zo ka ƙara maimaitawa. Daga ka rubuta ka maimaita sai kuma ka zo sai ka ƙara rubuta password ɗinka a nan wurin. A nan wurin ana so ka zaɓi password strong password, wato password ɗin da yake da irin waɗannan abubuwan. Kun ga irin waɗannan abubuwan a cikin passport ɗin. Yanzu misali bari in zaɓi irin kamar hash da wannan bisis ɗin nan. So lafiya lau kawai kun ga password ina zai zama strong ne. So in kuma kana so ka haɗa da suna ka iya sai ka zo ka ƙara maimaitawa a nan wurin ma sai ka zo ka haɗa irin hash da waye. So daga ka gama wannan za ka zo ka danna wannan registration ɗin da ke ina riga na register. So kana danna register ɗin nan abin da zai faru shine nan ma za ka yi compound ɗin password ɗinka, irin compound ɗin email ɗinka ana so ka sa shi ne. Za ka zo ka danna register, kana danna register zai kai ka, za su ce maka za su tura maka code ta cikin email ɗinka. Za ka je kwafo wannan code ɗin, in ma ba su nuna maka code ɗin ba kawai lafiya lau kawai shikenan za kuma ka nuna maka, za su nuna maka direct cikin za su nuna maka direct cikin 5 billion cell ɗinka ne. So daga nan kawai za su yi direct ɗinka zuwa cikin 5 billion cell ɗinka ne kamar haka. So yanzu an gama yin register, yanzu abin da za a yi shine za mu yi sete da ba a yi ba. So anan kun gani yanzu direct ga nan 5 billion cell dashboard account na. So ya kawo nan kun ga suna na nan ga nan hoto na nan wurin. So yanzu za mu je za mu nuna yadda ake saka hoto. Za ka zo nan wurin ga inda aka saka edit profile, za ka zo za ka danna shi. Daga zaran ya nuna maka zaka zo nan wurin zaka zabi date of birth ɗinka ne a nan wurin. So kun ga ina ga da na sa amma kai zai nuna maka ba a sa bane. So kawai lafiya lau zaka iya zuwa ka zaba kawai kamar yadda ku gani na riga da na zaba. Kawai in ka zaba zaka zo ka nan wurin gashi nan an saka hoto a nan wurin. So zaka rubuta danna wannan change photo din nan. So da ka danna change photo din nan direct zai kai ka cikin photon ka, sai ka je sai ka zabo wanda kake so ka saka. So daga ya kawo ka kawai ka zaba wanda kake so ka saka, lafiya lau zai yi good. Daga nan zaka yiwo kasa a nan wurin za ga duk bayananka da kasa lokacin da kake register. So za ga bayananka da kasa nan, za ka ga garinka, nan state ɗinka, ƙasa address ɗinka, nan zip code ɗinka, ƙasan number wayanka. Daga nan kuma abin da zai nuno maka shine zai nuno maka nan wurin ne, wannan option ɗin zai nuno maka. Za ga nan wurin an ce maka do you have a network. So za ka zo za ka danna kawai ka zo ka danna yes. Daga ka danna yes kawai sai ka zo ka nan wurin select din nan, za ga sun saka select. So idan ka zo nan select din nan ba damuwa, kawai ka zo ka canki wannan na ƙarshen. So lafiya lau kawai ka barsa a haka. So daga ka canke shi wannan freelance din nan kuma ba kowa bane zai iya sawa, amma in kana da su lafiya lau kawai za ka zo ka zabi yes. So kun ga na zabi yes din nan anan ya kawo ni duk wasu bayanan da zan yi. So kun ga ya kawo Instagram, sai in je in kwafo link na wani Instagram hin don saka, in je in kwafo link na wani YouTube don saka, in je in kwafo na Facebook, Twitter, LinkedIn da wannan Pinterest da ga sunan dai har da Radic. So wannan duk ina da su, amma ba da wannan kwaye ku duk zan iya zuwa in saka ni. In kai freelancer ne fa, amma kai ba freelancer bane kawai babu ruwanka. Freelancer shine mai aiki a internet, so wanda kaman irin su YouTuber da waye da dai sauransu zaka iya sawa. Sanan wurin kuma promotional description ne kawai anan, in kana so zaka iya dan irin dan rubutu haka mai kyau a description ɗinka, yadda duk wanda ya shigo zai gane cewa kai dama sai freelancer ka zaba, ya kamata a ce description naka yana kyau. So description ma shi kusan iri da yake da my background. So kusan ɗaya ne da my background, yadda duk wanda ya zo profile ɗinka zai ga cewa ka haɗu ga bayanan ka yayi. So yanzu ka riga da ka gama da bayanan profile. So abin da zaka yi shine kuma yanzu important abu, zaka zo ka danna wannan abin, zaka zo ka danna. Daga ka danna shi zai nuna maka nan, daga ya nuna maka nan zaka an saka affiliate home. Zaka zo ka danna affiliate home. Kana danna affiliate home din nan, daga nan zai kawo ka wurin affiliate dashboard ɗinka. Yanzu ka duba za ku ga cewa wannan shine affiliate dashboard ina, gashi nan ina level 5. So ina da mutane da yawa a ƙarƙashi na. So kai ma kar ka yadda zama na cewa baka da mutum a ƙarƙashin ka, don in wannan website din gaskiya abin da aka fi so shine mutum ya risa yayi reference din wasu. So za ka zo ka danna ga nan sun saka my affiliate nan, sun saka sponsor now. So kar ka damu, ko in ka zo ka danna my affiliate din nan, da ka danna my affiliate din nan zai kai ka wurin da zaka je ka copy link ɗinka ne. So kun gani yanzu ya kawo ni. So daga na zo na danna kawai copy link, na danna wannan, kun ga wannan succeed. So kawai yanzu danna okay. So wannan zan iya tura ma duk wasu friends na wasu ma su yi register wannan abun. Daga sun yi register ya zama na cewa zan iya samun $6
kowane mutum ne zaka yi samun dala 6 ne karkashin sa karfin referral din kenan. So zaka zo ka ƙara komawa nan wurin, idan ka fito nan wurin ko zaka ga cewa nan downline, in ka zo ka danna downline din nan, kana danna downline din nan, anan zai kawo maka za ga mutanen da ka invite waye da waye ne. So sai ka zo ka danna, kun ga sun saka active da kuma inactive. To koi ba da ma ko bari mu zo mu danna active only inna. Misali daga mun danna active only inna za ku ga cewa mutanen da muka yi invite, wato mutanen da suka yi register ƙarshen mu ne su ma wanda suka invite mutane, wato wanda ba su yi invite mutane ba su ga an sa musu inactive, wato su gaskiya sponsor nasu wato baya aiki, shi yasa aka sa musu inactive. Yanzu kun ga da shigo kun ga mutane 58 ne suka yi register, a cikin su 39 ba su yi referral din kowa ba. Wayannan kwaya 6 ne kawai suka yi inviting din mutane. So kun ga wayannan guda 6 su ne za su samu doubling kenan. So wannan kuma kawai iya nasu ne kawai lafiya lau zai shigo, amma riban shine kai inviting din mutane. So in kayo kasa kuma anan zaka ga cewa nan wayanda kai inviting ne, kun ga wannan yana level 1, in ka zo ka nan gaba ma haka zai tunno maka. So daga nan kawai ka gama da wannan line zaka fito. So idan ka fito kuma zaka ga cewa nan inactive ne, to dama downline duka nan news ne akai. Sai yanzu bari mu je wurin labels. Kun ga idan na zo nan wurin labels ina na danna level status, kun ga level din daga level 1 ne zuwa level 16. So kun ga bayanin da suka saka anan, za ku ga cewa mutanen da na gayyato inactive da kuma waɗanda su active ne. Kun ga mutanen da na gayyato ina level dama ina level 5 ne. So ina level 5, mutanen da na gayyato a cikin su ma ga mutanen da suka gayyato, ga total din mutanen da na gayyato, ga inactive, ga nan su ma wanda suka yi repair a ƙarshen su. So wannan anan duk bayanan za ka gani. So kawai ba ruwanka da wannan, ba shine important ba dama. So kawai na nuna mana ne da ke murga da mu gama important. So anan ka zo ka shiga wurin structure ina ma anan za ka ƙara ganin bayanai ne na yadda level zai kasance da yadda za a samu kuɗi akan wannan structure din. So in kuka za ku ga cewa nan sun saka personal sales. So ga nan total commission za ka samu, ga nan wannan referrals naka idan ya samu kuɗi kai ma ka samu ne, zaka na samun percent a ƙarƙashin sa. Don go suna maganin cewa 16 level ne class din. So in ka samu 16 level zaka samu unlimited earning. So wannan shine bayani kaɗan game da 5 billion sale. So wannan duk da daga baya zamu zo mu bayanin su yadda za a cike su daga baya. Dama wa'annan na saman su ne important. So da ka gama wannan dama kawai shikenan ka riga nan ka zo nan status naka ne, nan profile naka ne. So idan ka saka za ga cewa status bai da wani bambanci da profile, bambancin su kawai kaɗan ne. Kawai zai nuna maka cewa ga wanda ka kawo ga wanda ya wannan shikenan. So anan ka shigo kawai za ga cewa profile, edit profile, change email, change username, change passport. So da kuma setup da kuma management secret code. So nan kuma telegram channel nasu ne, in kana so zaka danna zai kai ka direct. So anan wurin za ku ga cewa wannan shine sponsoring na, sunansa Mubarak Salihu. So wannan shine bayani kaɗan game da wannan shi kansa 5 billion set din. Kar ka yadda ka yi losing, ka tabbatar da cewa ka yi register wannan website din domin za a samu garabasa. An kuma baka yi ba, ƙarshen ta zaka zo ka biya kuɗi ne ko kuma ka yi da na sani a cikin ta. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu na wannan bidiyon. So in Allah ya da ran da aka launcha zamu gabatar da duk wani abin da ya kamata kowa ya yi. So in baka yi su ba, in dai baka yi register ba, ka samu ka register domin kar ka yi losing. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta kuma ku danna mana liking. Mun gode.